看我们怎么真是给他们认得这还得是不来的这还得是不拿去的拉的给我们这还得是干活吧什么看什么拿过的我给你当个吧这还得是什么比的拉的这什么鬼啊你想吧这什么鬼啊拿过的这可abun Allah diga rabana kunde mai sai da naman shanu abun ubangaja mai nama ubangaja mai mota ne a ukai aniya mai nama na dalla zuciya ko duk wani ne duku ba fa ta nama adashiya wuce katan mai yo adariya wuce Allah sarki mijin amina baban saudi ai kare ku ya da kulalla gashi la la da ni ma ya banu wando mala adashi ya banu wando sabo kau wayo banda take dai jali ya ke dan garba amina baban saudi yawa eh banda sarki wa chali yaya akai haka ba ko ya zo garin sai su ai wannan bai taba barin kyauta ba dan garba ko ana dare ko rana ko cikin gumi ko dali in ya gan mu yana dan saki hannu dan garba so ma sai na ma kul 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 kar ko ta ba shi san mai fili saboda zaki mai gasa na man shanu bangara da ke man shanu na ji tausayi ba na shani ka ka dangar ba ne gumbin na dawa sai ki na go sai ade na shi baban gida ba lati duniya Allah ya so wani
Allah ya yi bayani
yace a cikin bayina akwai wani manzo na zai zo shi idan kai masa sadaki to shine fa sadakin aure annabi adam yace wannan annabi ne yace manzo muhammad sallallahu tabara da zakin gida to sai yayi sadakin daidai kuma yace ka sha daidai daga nan ya dau hawa shin ya da mu a wannan abu suka mu da kamina ba haka Allah yake na garba dan Suleiman da haka dan garba golo uban mutun da yake kan Khadija dan garba mai kallon gwada waka hansan mai tsoko ba wa shi ya ruba su sun dage ya biya dan garba shin ya da sanatu ku da ai mota ta tan kwalla iyayen yaya du Allah a daina bin nero kuma magana Alhaji Musa jidda shi wani Alhaji Annabi Abubakar okka magana ciyaman Alhaji Musa yake zuwa ya ko kala ko Allah da duniya da garba dan Suleiman da majan Allah da baban Ali ba Alhaji Musa yake zuwa ko ba mu takka dan garba Alhaji Musa yake zuwa karshe kadar da bako majan Ali da baban Ali ya bai wa jani da ribiya ni bai ba da naira dubu ya kala Sai ga bazini nan ya mu saje da shuwa bayan ya bambajin ga wata sandalin mulki nan da ya bani mu saje da shuwa ina a dau hoto na wajen fasa dan Allah fasa ya bani 500 ya baka bajimi bayan 3000 yace sai mu tafi dan garba Alhaji Musa jiddu zuwa na Alhaji Annabi Abubakar sai ne dan ci Allah mu gaishe ka lama nan madore na gode adalilin Musa jiddu zuwa albarkatun da hannu gaba na gani Alhaji na amma shuwa amma shuwa ni na ya sarki ke duniya dan garba kai sanna Alhaji Musa yake na Alhaji garba bulu faya Alhaji garba daranta ya haina dara zauna gaishe ka mai roka aliya gode na Alhaji Musa mai kafi dan Alhaji Musa yake na babaru mai raguna ba na babaru na Abubakar jila yawa dan Lailan na ganye na da mujada na bella ya dumbune malam bella ya dumbune da rabuka ba annabi Alhaji Musa jidda shuwa ta uban na fadarta ba annabi Alhaji Musa jidda shuwa kungiyan nan ta alhaya ta Alhaji Musa jidda shuwa sai amman ne a kungiyan nan ta alhaya na garba dan Suleiman sai da Abubakar Ali ya gode mun mana bar nan mu gaishe ka Zainab na gode Ali ya gode wannan madama
sanda da kula ta tinga na dora mu amma ya shi wala gode a dalilin sai ki wahadi amma ya shi mai nera walla kashe yaro mai nera yaro mai goda kashe yaro mai nera malhaji musa je kuna a kashe dan alhaji musa je al'azam